ya kasancewa da ko a cikin shirin manar rubutunan almizan TV. Wadda dai zai ta babbar zangabar yau. Shirinmu zai karkata ne zuwa Sokoto birnin Shehu inda ‘yan uwa almajirin Sheikh Ibrahim Zanzaket Zaure suka gudanar da taron tunawa da wafatin Imam Kumai. Shi dai wannan taron ana yin shi ne a watan Yuni na kowane shekara. Imam Kumai da ya wafati ne 4 ga watan Yuni na shekarar 1989. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na da cikakken rubutu. Taron wanda aka gabatar a muhallin Husainiyatul Imam Mahdi a Jallata Alafar Jahu da ke unguwar Mabira Sokoto ya samu halarta ‘yan uwan musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Alzaki maza da mata na garin na Sokoto. Wakilin uwan musulmi Sheikh Sidi Munir Mai Nasar ne ya gabatar da jawabi a wurin taron, inda ya jawabi akan dagowar dagowar Imam Khomeini kudurta sulhu tsakanin manyan malamai na ƙasar Iran da kuma yadda ya fuskanci matsaloli a lokacin da'awarsa. Sheikh Sidi Munir ya bayyana cewa gwagwarmayar Imam Khomeini kudurta sulhu ba ta tabbatar da addinin musulunci bane kawai a jamhuriyar musulunci ta Iran ba, kawai a har ma ta kawo sauyi a duniya baki daya. Ya ce hatta a lokacin da Ayatollah Rafsanjani yake shugaban kasar Iran ya kai ziyara a kasar Koriya, inda shugaban kasar ta Koriya ya jinjinama sauyin da Imam Khomeini kudurta sulhu ya kawo, har ma yake cewa bai taba fahimtar cewa addini da tsarin rayuwa duk abu ɗaya bane, sai ga juyin musulunci na Iran ya tabbatar da hakan cewa ba a raba addini da tsarin rayuwa. Haka ma Sheikh Sidi Munir ya yi bayanin irin rawar da matasa suka taka domin taimakawa Imam Khomeini kudurta sulhu domin cin nasara a wancan lokaci. Haka ma Sheikh Sidi Munir ya kawo alaƙa da ke tsakanin gwagwarmayar Imam Khomeini kudurta sulhu da kuma da'awar Sheikh Ibrahim Zakzaki, duk da cewa kafin juyin musulunci na Iran Sheikh Zakzaki ya fara tasa da'awar, kuma juyin musulunci na Iran ya ba su sai da Zakzaki ya hafiza Allah kwarin gwiwa cewa lallai akwai nasara. Da ƙarshe Sheikh Sidi Munir ya ja hankalin ‘yan uwa musulmi almajirin Sheikh Ibrahim Yakubu Alzaki da cewa su fito su taimaki Sheikh Zakzaki hafizahullahu, musamman a irin wannan lokaci da azzalumai ke ƙoƙarin ganin bayan wannan da'awa. Ya ce kada ɗan uwa ya bari a kai ƙarshen wannan gwagwarmaya neman ‘yancin jagora hafizahullahu ba tare da mutum ya ba da tasa gudunmuwa ba, wanda shi zai sa idan wata jarabawa ta zo a nan gaba mutum zai san inda zai dora ko kuma ya san irin rawar da ya kamata ya taka. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Da wannan rahoton ne shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ne Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shiri masu sa'a.